Nai sallama ga 'yan soyayya, Ibrima ne silar tarayya, kowa ya bi shi zai yi biyayya, zai gane zahirin gaibiya, tafiyarsa sai ba an tarbiya, sannan ka gane mene nasarar idan da fadi. Ina da dai ina ta roƙon himmar Ibrima dan na sami ilhamar cewa garinsa har ma raudar, buri na rai nake nan akbar, alamar kima nake na ziyarar, sai na yi so a ce ba mu shiga babu daɗi. Haka zuciya ta wanzu da kunci, na bakin cikin hakan da takaici, ba mafitar hakan na fahimci, sai shi da kanshi mai adalci, na cikin hakan ya bani abinci, shi ne zuwa gidan kai na mun ji daɗi.